Allah kai ka dauke mu a tashan. A ba zan dauke ku ba. Ani an ya kai nan da ke dauka. Ni action kawai nake dauka. Ni mai rana da yin gefe. Na yi bodas na. Libya. Sadia. Kai wane mu? Dala kuma za kula bata mana sin da Allah. Kuna bata mana sin. Ah.